Sarakuna su ne jagorori na adana al'adun al'umma waɗanda mafi yawanci ake baje kolin su a lokacin bukukuwa na musamman. Wannan dai wani gagarumin biki ne da masarautar Gusau a jihar Zamfara ta shirya domin baje kolin al'adun gargajiya daban-daban a wani bangare na bukukuwan sallah karama na wannan shekara. Daba wadda ta kunshi hawan dawaki da raƙuma na sahun gaba cikin al'adun da aka baje kolin su a wajen taron, wadda 'yan galadimomi da masu riƙe da masarautun gargajiya na masarautar cike da ado suka gudanar. Sauran al'adun da suka shana a wajen bikin don ɗebewa masu kallo ƙera ido dai sun haɗa da hawan ƙaho, gardanci, raye-raye da kaɗe-kaɗe da dai sauransu. Gwamnan jihar Zamfara Dauda Lawal da mataimakinsa Malam Mani Malam Mummuni na daga cikin muhimman jama'a musamman masu riƙe da sarautun gargajiya na masarautar da suka shaidi wannan buki. Gwamnan wanda ya ce bikin na bana ya yi armashi matuƙa. Ya kuma ce yana ƙara alamta kyautatuwar sha'anin tsaro a jihar nan, yana mai bayyana ƙwarin gwiwar cewar da yadda Allah sai abun da ya ci gaba a faɗi tashin da gwamnati ke yi na samar da tsaro mai ɗorewa da kuma ciyar da jihar gaba ta fannuna daban-daban. Ba da baya insha Allah za mu ci gaba da kawo abubuwa na alheri da ci gaba da bunƙasa tattalin arzikin ƙasa a wannan jiha ta mu da ikon Allah. Mai martaba sarkin Katsinan Gusau Alhaji Ibrahim Bello, wanda ya jinjina wa ɗaukacin waɗanda suka bada gudunmawa ga samun nasarar bukin, ya ce an yi tsarin faɗaɗa shi zuwa sauran masarautun da ke jihar nan. A lokacin taron, basaraken ya naɗa wasu muhimman mutane da masarautar ta baiwa sarautun gargajiya daban-daban bisa la'akari da irin gagarumar gudunmawa da suke bayarwa ga ci gaban al'umma. Jamilu Ibrahim Gusau, labaran NTA.